Lauyoyi guda 9 ne suka maka Ado Isa Gwanja kotu tare da Safara'u da kuma Kawu Ɗansarki. Duba da cewa waɗannan mawaƙa sun shahara wurin yin waƙar batsa da take ɓata tarbiyyar ƙananun yara har kama da mata kuma da matasa. Waɗannan lauyoyi sun ɗau alwashin cewa ba ma waɗanga ba ɗaya, duk wani wanda yake wannan harka ta waƙa ko shirin fim inda har bai daina sa harkar batsa a cikin lamuransa ba, sun tsaya tsaf sai sun share gaba ɗaya waɗannan gurɓataccen mutane. A yanzu dai maganar da ake ciki kenan, lauya guda 9 sun yi katutu sun maka Ado Isa Gwanja tare da Safara'u da kuma Kawu Ɗansarki a kotu. Sun ce wannan so-mu-taɓi ne, sun fara da wannan kenan. Kwanakin nan da suka wuce, Ado Isa Gwanja ya yi wata waƙa mai taken Cas wadda ta ja mai barazanar kaiwa kotu da ƙare-ƙare. Shi kuma wannan mawaƙin da kuke sani Kawu Ɗansarki ya yi wata waƙa ta jijjiga mutane wadda ake ta tsine wannan waƙar sakamakon akwai kalaman ɓatanci a cikinta mai taken Ngwallo. Duba ita ma Safara'u tana taka rawar gani a cikin wannan waƙoƙi nata, ita ma ba a batta baya ba, tana waƙoƙi wanda ba su kamata ba na batsa. Shine wannan kungiya ta ware waɗannan mutane guda 3, waɗannan hukumomi suka ware su suka fara da su, kuma sun tabbatar cewa ba wai su kadai ba, duk wani wanda yake irin wannan harka ta su sun tsaya tsaf sai sun ga bayan su baki daya. Mai saurare, ku bi mu cikin wannan tasha tamu nan gaba domin ku ji yadda wannan ƙara za ta kasance. Yanzu dai maganar da ake ciki, Ado Isa Gwanja, Safara'u da Kawu Ɗansarki amma kasu a kotu. Lauya 9 ne suka jona wannan ƙarar, ba mu san me yaya za ta ƙare ba. Ku kasance da mu a cikin shiri na gaba domin samun cikakkun labarai abin da yake faruwa. Don na subscribing da alamar ƙararrawa domin sake samun mu a shiri na gaba. Mun gode, kuma ku danna alamar like domin hakan yana nuna mana shirinmu yana ba ku sha'awa, yana ƙayatar da ku. Mun gode.